sama in zai sako sai ka yi masa iko, masanin sako-sako baji roƙon mai roƙo, baiwa mai neman iko, kaban iko na yabon manzona. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. Baiwar ka ciki kirari ya shugaban alkhairi, sannu mabuɗin sirri mai maganin mai sharri, kyautarsa mai alkhairi in ya baka baya gori, sannan baya kuri komai daban da nawa gwani manzona. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. Annabi mai kyan hulɗa kafirai sun mai shaida, amana in sun bada da kai kaɗai suka yarda, kafa halittu har da mala'iku mahamuda, duk mu ma mun shaida mun sallama wa umarnin rabbana. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. Ina mai neman samu ka je gurin manzanmu, Allah ar-Rahmanu ya bashi duk cetonmu, mai maganin cutarmu, mai share hawayenmu. Allah ar-Rahmanu nuna manzanka ko a mafarkina. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. Mai sauraro ka gane annabi gwanin kyauta ne, ana nan a wata rana ne wani mutum ya zo ne gurin shi mai nema ne, annabi mai bayarwa ne, to a wannan sa'in babu komai a gun shi gwani manzona. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. To babu komai a gun shi ga amsar da ya bashi, annabi ya ce mishi sai dai ka ci mini bashi, ni zan biya ma bashi, ka ji gwani mara kyashi, annabi babu kamar shi, Allah ka ba mu albarkar manzona. Zan yabon manzona dan Amina mai cetona, annabi manzan tsira kai na baiwa fansar raina. Jalla gwani ya rabu yarda cire mu a aibu, mu rike dukan jawabu, shiryar da mu ya rabu, yarda mu bi shi karibu, mun wuce duk wani aibu, wanda yake karibu wannan yayi bi babu, sannan sai artabu Allah raba